sa wannan rashin mutuncin da a ce murje kaza ya zo ƙarshe. Dan wallahi tallashi a wannan mutuwar kasko za a yi abubuwan da zan saki a garin nan ba halayya ta bane ba, amma kalar irin bidiyoyinku da nake da su da zan baza su a cikin garin nan sai dai ai kare jini biri jini. Ai ba a auro dole. Kai da kake zuwa ka haɗo wannan kitimurmurar ana zaune lafiya a ce hizba ka sa ai rubutu ai kaza ƙarshen ka ne ya zo a wannan lokacin. Wallahi sai ka fita daga cikin garin Kano tsirara. Na rantse da zatin Allah sai ka fita tsirara a cikin garin Kano. Shege ka fasa kuma ina nan ina jira a kirawo ni a ce na je ko kuma a zo a mun lokin a kwankwasa a gani, sannan kuma ku da yake ba ku kuɗi ku yaɗa irin wannan tayin ɗin cin babar ku ne ya zo. Zina ce ba za a yi ta ba, ta kashi ba za a bayar ba, kawarci murja ba za ta yi shi ba. Duk wanda ya ɗagan kafa Allah ya yi wa uwarsa tsirara ta kwana yawo a titi a haka. Tayin ɗin badde na ne kaga yayi, shi yasa ka je ka kirkiro da wannan bala'in ai wannan rubuce-rubucen. Kana bakin ciki da hasada, kana ɗa namiji magidanci mai kuɗi ɗan asara ka zauna kana hasada da bakin ciki akan rayuwar murja saboda badde ya zo a je a kirkiri da wannan rubutun kaza akan badde. Ubanka ne ya ce da kai idan an yi baddan talauci ne yake yanke min, ko na kula ma ta kan shi banza sha kuma da izinin Allah a gabanka dan me cin uwarka sai kaga an ce murja fatiya aure na kasance a gidan wani, sai dai wani ya kwanta da ni wallahi ba dai kai ba a gadan sunna. Kaji na jaddada maka da wannan, na san komai kuma billahi allazi huwa ramani karshen ka ya zo a wannan karawar. Cin zarafin da kasa akai da hadin bakin ka na da yanzu ba za a yi shi ba, sai na tona maka asirin da wallahi sai ka bar Kano tsirara. Banza ba gidaje kazamun mazinaci. Murjawa shaida ce. Komi idan ana sabbin da matan nan ko da yasa ana wasa ya ga bidiyo. Le ka da kyau ka gani, ai na sani ko ban zo ba.